yi kyau tun da gida ya gyari sassaf Allah ka wurin albashi mai fantamawa. Kola fi kowa ni ne wanda alhaji bai so in bata raina balle ma idan na je gaishe ki da kwana sai ya je a gaishe ka da togaje na kowa. Amma yaran nan ba ku da hankali, daga cewa ku gyara min gida sai ku kama shashanci, to ku shiga taitayinku. Sannan hajiya ke ji ga mulki da iyawa, ke ki karfi ce kan maganin don ɓarakan waya, uwa ta yan zariya ya ce ta ganawa. Zazzagawa na gode ni na yabi kowa, so ku je zan ba kowa ya giye kasawa, ke bana kiɗan kwali kawai ba ni biyawa. To kai salale na yi kashe din ka fasaki, to ka san fa daga yau ni zan ɗauki mataki, kai da ko an ce kai wanki ba ka iyawa. a yau mutanen aikin alhaji kenan, to ku hankali dan hajiya wata nan. Yanzu ta fito har albarka ta kasawa, ai direba aikin da nike ba ka iyawa, dole ne ya zama an bambanta mu da kowa. Aiki ya yi kyau. Dan da gida ya gyari tsaf-tsaf, Allah ka waran albashi mai fantamawa. Aiki ya yi kyau, dan da gida ya gyari tsaf-tsaf, Allah ka waran albashi mai fantamawa.